ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد فان اصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار السلام عليكم ورحمة الله يولا ربا شابك قوتا ربيع الآخر هجرا النبي محمد صلى الله عليه وسلم تنادي شكرا دبودة لقد شرين دا ترى تيدي دا شرين دا أكو قوتا خد شكرا تدبوديو دا توقس muna cikin karatunmu na littafin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah Iqtida'u Siratul Mustaqim Sheikhul Islam ya gabatar da fassarar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya fara gabatar da fassara wacce Annabi Muhammad yayi da kansa game da suratul Fatiha Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da kansa ya fassara suratul Fatiha. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya fara gabatar da fassarar manzon Allah. Wannan ita ce mafi girma daga cikin nau'ukan fassara na ayoyin Qur'ani. Babu fassara da tafi inganci irin fassarar Annabi Muhammad. Me yasa? Saboda suratul Nahl aya ta 44 Allah madaukaki ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun mun saukar ma da littafin Qur'ani saboda kai wa mutane bayanin abinda aka saukar musu fassara Qur'ani aiki ne na Annabi Muhammad mun saukar ma da littafin Qur'ani don kai wa mutane bayanin abinda aka saukar musu wala allahum yatafakkaru da fatan mutane su yi tunani manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya fassara ayoyin al-Qur'an fassara ta annabi Muhammad ita ce mafi girma daga cikin nau'ukan fassara ayar Al-Qur'ani babu abinda manzon Allah ya rage kamar yanda sahabbansa suka bada labari misali Huzaifah bin al-Yaman a hadisin da al-Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi na 6604 da al-Imam Muslim hadisi na 2891 Huzaifah bin al-Yaman yace annabi sallallahu alaihi wa sallam baya ga fassara ayoyin Qur'ani yayi mana bayanin abinda zai auku tun daga zamanin sa har zuwa tashin kiyama manzon Allah bai rage komai ba daga cikin sakonnin da Allah madaukaki ya aika shi da su Huzaifah bin al-Yaman yace qama rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam fina maqaman akhbarana bima yakunu ila qiyam as-sa'a wa tarana annabi sallallahu alaihi wa sallam ya mike cikin mu ya dinga mana bayani abubuwan da za su auku daga wannan lokaci har zuwa tashin kiyama bayan an yi sallar asubahi annabi sallallahu alaihi wa sallam ya mike ya dinga bayani bai bari ba sai da lokacin sallar azhur yayi
manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dakata aka yi sallah, bayan an gama sallah ya ci gaba da bayani, bai tsaya ba sai da lokacin sallar la'asar yayi. Manzon Allah ya dakata aka yi sallar la'asar hakanan har magariba har zuwa sallar isha, wunin gaba dayansa annabi sallallahu alaihi wasallam ya dauke shi yana yi wa mutane bayanin abubuwan da za su auku har zuwa tashin kiyama. Huzaifatu bin al-Yaman yace aqalahu man aqalahu wa nasiyahu man nasiyahu, wanda ya hankalci abinda annabi ya faɗa ya rike, wanda ya manta ko ya manta, saboda maganar tana da tsawo. Nau'in farko na fassara ayar Qur'ani shine fassarar manzon Allah, don haka Sheikhul Islam yana bayani akan suwaye ake nufi da al-maghdubu alaihim wad-dallun a suratul Fatiha, waɗanda Allah ya fushi da su da kuma batattu. Farko sai ya ɗauko fassarar manzon Allah, annabi da kansa ya ce Yahudawa ake nufi da al-maghdubu alaihim, an-nasara ake nufi da ad-dallun. Bayan ya gabatar da fassara ta farko, sai ya kawo nau'in tafsiri na biyu, shine fassara ayar Qur'ani da ayar al-Qur'ani. Ka fassara ayar al-Qur'an da wata aya ta al-Qur'an yana daga cikin nau'ukan tafsiri mafiya inganci a aqida ta sunna. Ku duba at-tafsirul kamil المجلد نفر كشاف يندري بيده مشاشرة. فاركو انكبوت لتافن الله سيكا غوطة مغانا إذن كان أصنك فهم جيتا سيكا نمسان نيايا النبي يفسر وانا مغانا دونك شيكا ولتافن قرآن كما أشكين القرآن أنشي منا أنسو كرمسة لتافن القرآن دون الدنيا ومتاني بيان أبن ديكي ashe babu shakka manzon Allah yayi bayani. Don haka duk sa'ilin da kaga wata magana a cikin littafin Allah, in kana son ka san ma'anar wannan magana, ka nemi fassarar manzon Allah. To ta yiwu baka samu ba, sai a je ga fassara ayar Al-Qur'ani yadda take fassara kanta, domin galibi in kaga wata aya a cikin littafin Allah zaka samu akwai wata ayar kuma da ta fassara ta, wanda shine mataki na biyu. Shine Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yace in nan baka samu ba, sai ka koma ga fassarar sahabban Annabi Muhammad, ka fara neman fassarar manzon Allah, ka dubi yadda Allah ya fassara ayar da kansa a cikin littafin Allah, wato littafin Qur'ani. In baka samu ba, ka nemi fassarar sahabban Annabi Muhammad. Shine yace idza lam tajidi at-tafsir fil Qur'an wala fis sunnah wala wajadtahu anis sahaba, baka samu fassarar Annabi ba, baka samu fassara da ayar Qur'ani taimo wannan gurin ba, baka samu kuma wata fassara ta sahabban Annabi Muhammad ba, to nan kana iya fassara ayar da kanka. Sheikhul Islam yace faqad raja'a kaseerun min al-a'imma fi dhalika ila aqwali tabi'in, malaman sunna suka ce nan ma ba a baka damar kai fassaran kanka ba, fara neman fassaran malaman sunna na farko, tabi'ai kenan, almajiran sahabban Annabi Muhammad. Menene tabi'ai suka faɗa game da fassarar wannan ayan? Qala yace amma tafsirul qur'ani bi majarradir ra'ayi, kawai mutum ya dauki alqur'ani ya bude saboda ya iya larabci ya fassara aya da kansa, yace fa haramun, wannan haramun ne. Littafin Allah ya fi karfin ka danganta shi da jarida, jarida ne, saboda ka iya turanci sai ka karanta shi ko littafin Allah ya wuce nan, duk iya larabcin balarabi. Allah bai bar shi ya karanta littafin Allah ya ɗauki fahimtarsa kai tsaye ba, sai da ya yi bayani wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi,
litubayyana linnasi. Larabawa sun iya larabci duk abin da manzon Allah yake faɗa sun sani, amma duk da haka Allah ya ce wa annabi ka musu bayani. In babu fassara ta manzon Allah, ka koma fassara ta sahabban annabi Muhammad. In baka samu ba, nemi fahimtar malaman sunna na farko. Malamai hakanan suke jera ka'idoji na fassara ayar Al-Qur'ani. Duba tafsirul kamil. Wannan wata magana ce mai fadi. Muhimmin abu da ya kamata mu fahimta shine, Shaykhul Islam yana magana akan suratul Fatiha. Suratul Fatiha ta kunshi wata magana da aka rufe ta, ihdinas siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim. Allah ka shiryar da mu tafarki madaidaici, tafarkin mutanen da kai ni'ima a kansu. Kaga an rufe magana, su waye waɗannan? Waɗanda mutane ne kai ni'ima a kansu, gairin maghdubi alaihim, banda tafarkin mutanen da aka yi fushi da su, suwaye? Waladdallin, banda tafarkin batattu, suwaye? Magana tana rufe, waye kamata ya bude ta? Shine annabi Muhammad. To haka yasa fassara ta farko ya ɗauko fassarar annabi Muhammad. Bayan ya kawo maka fassarar manzon Allah, abinda annabi ya fassara shine bi annal maghduba alaihim humul yahudu wadallina an-nasara. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa yace waɗanda aka yi fushi da su sune yahudawa, batattu kuma sune nasara. Sai Shaykhul Islam ya koma mataki na biyu, shine fassara ayar Al-Qur'ani da kuma wata aya mai kama da ita. Idan wancan hadisi baka yarda da shi ba, to bari a ɗauko maka wasu ayoyi daga littafin Allah waɗanda suka tabbatar da cewa Yahudawa ne ake nufi da mutanen da aka yi fushi da su, Nasara su ne kuma waɗanda ake nufi da batattu a cikin suratul Fatiha. Inda za mu ci gaba da karatu kenan. Ya ce wa qaddalla kitabullahi ala ma'anan hadha hadis. Littafin Allah baya ga hadisin annabi Muhammad, littafin Allah ya yi nuni akan ma'anan hadisin da ya gabata. Wato kamar yadda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa Yahudawa da Nasara ake nufi da al-maghdubu alaihim wadh-dhallun, haka nan kuma ayoyin Al-Qur'ani ma sun tabbatar da haka. Sai ya dauko aya ta suratul Ma'ida, qul hal unabbi'ukum bi sharrin min zalika masuba. Baka fahimtar wannan ayar sai ka daga komawa baya daga kan aya ta 57. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhidhu alladhina takhadhu dinakum huzwan wa la'iba min alladhina utul kitaba min qablikum wal kufara awliya'a wattaqullaha in kuntum mu'minin. Ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku riki waɗanda suka riki addininku abin izgili da wasa. Mutanen da suka riki addinin musulunci, addinin da kuka riki, sai suka riki wannan addinin abin izgili, abin wasa. Min allazina utul kitab, imma daga cikin kiristoci ko yahudawa su ne aka ba su littafi min qablikum kafinku, wal kufara da kuma kafirai. To in aka samu waɗanda suke izgili da addininku, kar ku yadda ku riki wannan sashin auliya a su zama masoyanku. Ashe ba duka bane. La tattakhizul ladzina, Allah ya kebe waɗanda ya haramta a rike su masoya daga cikin ahlul kitabi da kuma kafirai, matsafa marasa addini. Suwaye? Su ne waɗanda suka riki addininmu abin izgili, abin wasa. In kuntum mu'minina, ku kiyaye Allah, fa in kun zama masu imani, to kada ku riki waɗannan mutane su ne masoyanku. Sai Allah ya bada misali ya ce wa idza nadaitum ila salati, idan ladananku suka yi kira zuwa ga sallah, idan ladananku suka yi kira zuwa ga sallah, duk sa'ilin da ladan ya yi kiran sallah, sai kafiran nan su riki haka din huzuwan wala'iba, abin izgili da kuma wasa.
Allah yake zalika bi annahum qaumun la yaqilun, saboda su mutane ne da ba su da hankali. Da duk mutumin da ya dauki kiran sallah abin isgili, abin wasa, ba shi da hankali. Me yasa aka ce ba shi da hankali? Da yayi amfani da hankalinsa, da ya gane kiran sallah yana da ma'ana. Babu wata kalma da take cikin kiran sallah wacce ba ta gaskiya ba. Sannan kiran jama'a zuwa ga ibada shi ma ba abin wasa ba. Menene abin ayi izgili da shi? Wato Allah yana tabbatar mana kafirai ɗabi'arsu ce su yi izgili ga musulunci. Saboda haka yana daga cikin abubuwan da kafirai ke ƙoƙarin faɗa da musulmai akai. Da zaran an samu dama yadda za a yi faɗa da musulunci, matakin farko shine a hana kiran sallah. Duk ƙasan duniya haka nan ake. Matakin farko kenan a hana kiran sallah. Saboda yana daga cikin abubuwan da kafirai ba su kauna. Misali da labarin Abu Mahzura daga cikin ladanan Annabi Muhammad. Aws bin Mughira daga cikin ladanan manzon Allah akwai wani da ake kiransa Abu Mahzura. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu nasarar Makka a shekara ta 8 daga hijiransa zuwa Madina sallallahu alaihi wasallam, saura shekaru 3 kenan manzon Allah ya bar duniya. A lokacin Makka ta zama gari na musulmi, bayan Annabi ya ci nasarar Makka sai ya wuce Hunain yaki, ana cikin tafiya. A wannan lokacin Abu Mahzura bai musulunta ba, saurayi ne. Manzon Allah yana dawowa ana cikin tafiya a daji, sai lokacin sallah yayi, Annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi sansani wani waje. Bilal ya yi kiran sallah, koko wani daga cikin ladanan manzon Allah. Lokacin da mai kiran sallah yake kiran sallah, su waɗannan matasa sun kai kamar guda 10, duk kafirai ne, cikin su akwai Abu Mahzura, sai suna kwaikwayon abin da ladanin yake faɗa. Illa ladanin yace ashhadu an la ilaha illallah, sai su ma su daga murya su faɗa saboda izgili. Bayan an gama kiran sallan, فقال النبي صلى الله عليه وسلم سي النبي يجي قد سمعت في هؤلاء تأذين إنسان حسن الصوت. كنجي وسو سنة كرة صلى إذا أنا هي سنة مهمة تاوى دقا تكنسو ناجي ونمي كتشاوى مريا سوطا نسنة إزجليني قم سلمي شكوى النبي صلى الله عليه وسلم يناقيا مصحابي تكنسو ياجي وتمريا مي كو. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masahabbai, ituni bi haula'i alfitiyan, ku je ku kawo min waɗannan matasa. Wuf, sahabbai suka ruga aka fada daji, kama kama duk waɗannan matasan aka zo da su. Su sahabbai suna tamani ko Annabi zai ce a kashe su waɗannan matasan, saboda suna izgili da musulunci. Bayan an kawo su gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya jera su ce ku yi layi. Kowa sai ya yi kiran sallan da naji kuna yin nan. Wannan ya yi ya ce to je gefe, wannan ma ya yi ya ce kai ma je gefe. Su suna yi saboda dai su tsira da kawunansu, saboda suna tsoro in sun ki Annabi sallallahu alaihi wasallam zai sa a kashe su. Bare Annabi yaki ya fito, ana iya kama su, su ma sun zama fursunoni. Yanayin yadda rayuwa take kenan a wancan zamani. Abu Mahzura shine mutum na ƙarshe. A lokacin da yayi kiran sallah a gaban Annabi Muhammad, sai manzon Allah ya ce na'am hadha alladhi sami'tu sawtahu, wannan shine saurayin da naji muryarsa. Yace zo, fa ajlasahu bayna yadayhi, yace ya zauna a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu Mahzura da kansa ya ce wa huwa abgabun nasi ilaina, a wannan lokacin babu wani dan adam da muka fi kyamata irin Annabi Muhammad. Babu dan adam da muka ki muke adawa da shi kamar manzon Allah. Amma sai ya ce in zauna a gabansa, ni kuma babu halin iki, sai na zauna.
famasaha ala nasiyatihi, sai manzon Allah ya shafa goshinsa, ya shafa kansa daidai goshinsa sau uku. Wa baraka alaihi, sai ya ce masa Allah ya maka albarka, ya dinga maimaitawa Allah ya maka albarka, Allah ya maka albarka, Allah ya maka albarka. Bayan manzon Allah ya gama, sai ya ce tashi. Da ya mike sai ya ce izhab fa'azzin inda almasjidil haram, je kai yanzu ka zama ladanin Makka. Ka ji fa mutum, ba a ce wai ka ce ashhadu an la ilaha illallah ba, ba a neme musulunta ba. Manzon Allah ya shafa goshinsa, ya masa addu'a, Allah maka albarka, Allah maka albarka, iddata marratin, ya dinga faɗa Allah shi maka albarka. Bayan ya gama sai ya ce izhab fa'azzin inda almasjidil haram, daga yanzu kai ne ladanin Ka'aba, je ka kama kiran sallah. Kana iya tambaya, to ai bai musulunta ba, ai ladan da zaran ya yi kiran sallah, inda akwai tangal-tangal game da imaninsa lokacin da ya kira sallah, na kuma ya dan musulmin kirki, babu kalmar da take mai da kai musulunci nan take kamar kiran sallah. Saboda haka lokacin da ya tsaya gaban Annabi Muhammad yake kiran sallah nan take, wannan ya zama masa shahada. Manzon Allah ku ya masa addu'a, don haka Allah ya cire kiyayya daga zuciyar wannan matashi, ya saka kaunar manzon Allah a ciki. Bayan ya gaya masa haka, faqala, sai ya ce ya rasulullah fa'allimni, to ka koya min yanda zai yi kiran sallah. Shi dai Annabi cewa ya je kai kiran sallah, sai ya ce koya min. Fa'allamahu an-nabiyyu bi nafsihi, sai manzon Allah ya koya masa kiran sallah da kansa, ya ce ka ce kaza ya faɗa, ka ce kaza ya faɗa, ya koya masa kiran sallah mai at-tarji', shi ne wanda za a ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, a hankali, sannan a saki maimaitawa a daga murya. Wannan kiran sallan Abu Mahzura kenan, wanda Annabi da kansa ya koya masa. Hadisan suna da yawa, suna da inganci, suna sahihu Muslim, kitabu salat, littafin Abu Dawud, hadisi na 502, sunan Tirmidhi, hadisi 191, sunan Nasa'i, hadisi na 631, da sunan Ibn Majah, hadisi na 709. Muhammad Nasiruddin al-Albani a cikin littafinsa Al-Thamarul Mustataab ya tattaro riwayoyin gaba daya a mujallar na farko, shafin 127. Bayan Annabi ya koya masa kiran sallan, wa a'tahu surra fihi fidda, ya dauko wata yar jaka karama, cikinta akwai azurfa, ya bashi, ya ce ga wannan kyauta, sai ya ce ka kama hanya ka isa Makka. A lokacin gwamnan Makka da Annabi ya nada shi ne Utab bin Usayd. Manzon Allah ya bashi umarni, idan wannan yaro ya taho, to shi ne ladaninka. Cun ranar da manzon Allah ya nada shi, bai bar kiran sallah a Ka'aba ba sai da ya samu shekara 38, kuma bai taba hijira ya bar garin Makka ba. Ibn Abi Mulaika yake cewa lokacin zamanin Sayyidina Umar, bayan mutuwar manzon Allah, Sayyidina Umar ya taho Makka, da ya ji yadda Abu Mahzura yake kiran sallah, ya ce masa ya Aba Mahzura, ma khifta an yashaqqa muraiqahuka, kai, wannan murya ta ka, baka tsoro makogoranka kar ya fashe? Kun ga yana daga murya da karfi. Sai ya ce masa ya amiral mu'minina, ahabbtu an usmi'aka azani, na so ka ji yadda nake kiran sallah, da ina ga baka taba ji ba. Shine yake ce masa, to ka dai san garin Makka gari ne mai zafi, fa abrid bis salati thumma abrid thumma abrid, lokacin zafi da azhar ka dan bari lokaci ya dan yi sanyi, sannan a kira sallah. Allah shi kara musu yarda. Wannan misali dai na izgilin da kafirai suke wa musulunci, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin wannan aya ta suratul Ma'ida. Shine Allah ya ci gaba da cewa qul ya ahlal kitabi, kace to ya ku mabuta littafi, waɗanda kuke izgili da musulunci, hal tanqimuna minna, shin akwai abin da yasa kuke kyamar mu? Illa an amanna billahi, face kawai dan mun yi imani da Allah, wama unzila ilaina, da abin da aka saukar mana, wama unzila min qablu, da kuma abin da aka saukar kafin zuwan mu, kafin zuwan Annabi Muhammad, wa anna aktharakum fasiquna, kuma mafi yawan ku fasikai ne, ba su bin dokokin Allah. Wannan shi yasa kuke kyamar mu,
babu shakka abin da yasa ahlul kitabi suke kyamar musulmai, saboda musulmai sun yi riko da littafin Allah, su kuwa ba su yi riko da nasu littafin ba, fasikanci ne a gaban su. Wannan shi yasa suke hassada da musulmi. To bayan Allah ya faɗi haka, shine aka kawo wannan ayan qul hal unabbi'ukum, ka gaya musu shin kuna so in ba ku labari, bi sharrin min zalika masubatan inda Allah, wanda sakayyarsa tafi muni a wajen Allah, tsakanin mu musulmai da ku ahlul kitabi. Man la'anahullah, wanda Allah ya la'ance shi, wa ghadiba alayhi, yayi fushi da shi, fushin da la yarda ba'dahu abadan, Allah ba zai yarda da wannan waɗannan mutanen ba har abada. وجعل منهم القردة والخنازير, الله يسكى بالرأي دقى چكين سدكما ألدو وعبد طاقو تدى ما سبو تنقمك شن ودن دا الله يفشيد سو يلا أنچي سو أكما يرد ونساشي چكين سدكما زمان بالرأي دا ألدو ودن نن سود مكوما ستهموني كوكو مسلمي ديكي كيران صلى الله عراكي إزجلي دشي. Shaykhul Islam ya dauko wannan ayan ya fassara aya ta suratul Fatiha don ya tabbatar da cewa ahlul kitabi su ake nufi da al-maghdubu alaihim wa dallun. Yahudawa Allah ya yi fushi da su har ya mayar da wasu daga cikin su sun zama birrai da aladu, wannan ya tabbata babu shakka saboda ayoyin al-Qur'ani sun tabbatar da kuma hadisan Annabi Muhammad. Allah ya taɓa mayar da Yahudawa sun zama birrai da kuma aladu. Ita wannan aya ta samu saɓanin fahimta a wajen malaman sunna magabata, an samu mushkila ta wajen fahimtarta. Babu shakka malaman sunna sun tabbatar da cewa Allah ya taɓa rikidar da Yahudawa sun zama birrai da aladu, wannan babu musulmin da zai musanta shi, saboda ayoyin Qur'ani sun tabbatar, hakanan kuma hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sun tabbatar. Abin ya auku a zamanin Annabi Dawud, a lokacin da aka hana banu Isra'ila su yi kamun kifi a ranar Asabar, zaka samu a suratul Baqara aya ta 65, wa laqad alimtumul ladina tadaw minkum fi sabti wa qulna lahum kunu qiradatan khasi'in, zaka samu a suratul A'raf aya ta 166, falamma atau amma nuhu anhu qulna lahum kunu qiradatan khasi'in, da kuma nan ayatu suratul Ma'ida, qul hal unabbi'ukum bi sharrin min dhalika masubatan inda Allah man la'anahu Allah wa ghadiba alayhi wa ja'ala minhum al-qiradata wal khanazira wa 'abada at-taghut. To haka tabbas ayoyin Al-Qur'ani sun tabbatar da cewa an taba mayar da Yahudawa sun zama birrai da kuma aladu. Hadisai kuma sun tabbata daga manzon Allah, suna da yawa. Don haka babu shakka an taɓa samu a tarihi Allah ya mayar da Yahudawa sun zama birrai da aladu. Inda mushkilar ta take ita ce, wasu malamai suna cewa birrai da kake gani yanzu da aladu na yanzu su ne Yahudawan. Me yasa? Saboda Allah ya kawo kalma ta alifu lam, ya sa mata ma'arifa ba sa mata nukura ba. Waja'ala minhumul qiradata wal khanazir, wato daga cikin Yahudawa ne biran nan da aladun nan da kuke gani. Daga cikin masu wannan fahimta akwai Mujahid tabi'i almajin Abdullah ibn Abbas, Allah ya ji kansa, yace musu khat min yahudin, duk birin da ka gani ba yahude ne. A zamanin da can aka rikidar da kakanninsu, waja'ala minhumul qiradata wal khanazir. Akwai hadisin da yake cikin sahihul Bukhari hadisi na 3305, da kuma sahihul Muslim hadisi na 2997 hadisin Abu Huraira. Wannan hadisin shi ya karfafa malaman da suke cewa duk birin da ka gani ba yahudi ne, da kuma aladen da ka gani.
annabi sallallahu alaihi wasallam yace inna ummatan min bani isra'ila fuqidat, akwai wata al'umma cikin kabilun bani isra'ila da ta bata a doron kasa ba a saki ganin ta ba. Manzon Allah ya faɗi haka, hadisin muttafaqun alai, yana cikin sahihul bukhari, yana cikin sahihul muslim. Akwai wata al'umma cikin zuriyar bani isra'ila yahudawa, akwai wata al'umma da ta bace lokaci guda ba a saki ganin ta ba. Fala yudra ma sana'at, ba a san me ta yi ba ina ta tafi. Zuriyar gaba ɗayan ta bace daga doron kasa. Shine annabi da kansa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa yace fa akhsha an takuna al fa'ara, ina fatsoran berayen nan da kuke gani sune wannan al'umman da ta bace daga cikin zuriyar banu Isra'il. Waye faɗi wannan magana? Annabi Muhammad. Magana tana ina? Sahihul Bukhari da kuma sahihul Muslim. Manzon Allah ya ce akwai al'umma da ta bace daga zuriyar banu Isra'ila, ba a san inda ta yi ba. Ina fatan ma ne, ina kokonto, ina shakka, ina ganin fa berayen nan su ne, in ji manzon Allah. Sai annabi ya ba da hujja, wace wa zalika, abinda ya sa nake ganin berayen nan Yahudawa ne. Innaha idha wajadat albanal ganami tashrabha, idan bera ya ga madara wanda aka tasa daga jikin akuya, bera yana sha. Wa idha wajadat albanal ibli lam tashrabha, idan ko bera ya samu madarar da aka tatse daga jikin raguni bai sha. Bera bai shan madara ko ko nonon raguni, sai dai sha nonon akuya. To daga cikin mutane waye ya kyamaci naman raguni da kuma nononsa in banda ba Yahudi? Kunga hujjar manzon Allah. Al-Imam an-Nawawi da yake sharhan hadisin mujallal na 993 sharh sahih Muslim yace ma'anahu anna luhumal ibli wal albanaha, luhumal ibli wa albanaha hurrimat ala bani Isra'il, an haramta ma Yahudawa cin naman ragumi da kuma shan nonon ragumi. Duna luhumil ganami, amma banda naman awakai da kuma nonon awakai. Fadalla bimtina'il fa'arati min labanil ibli duna al-ganami ala annaha maskun min bani Isra'il, saboda haka tunda dera bai shan madaran raguni sai na akuya, wannan yana gwada cewa yana daga cikin zuriyar banu Isra'ila da aka rikidar da su. Ashe Allah ya ce ya mayar da su berai da aladu, ba nan ya tsaya ba. Ashe an maida banu Isra'ila halittu da dama saboda tsananin fushi da Allah madaukaki yayi da su, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ganin berayen nan suna daga zuriya ta banu Isra'il wanda ta bace daga doron kasa. Daga cikin waɗanda suke da wannan fahimtar akwai Badruddin Al-Aini, wanda yayi sharha na sahihul Bukhari mai littafin Umdatul Qari, ka duba mujallal na 5 shafi na 267. Al-Imam Al-Aini yace fadalla hadha sarihan, wannan hadisin karara yana nuna cewa ala anna al-fa'arata maskhun, bera da kake gani mutum ne aka rikidar ya koma wannan halitta. Walam yakun qabla zalika, da can babu beraye kafin wannan lokaci. Wa kaza kullu hayawanin qabla qila fihi annahu maskhun. Badruddin Al-Aini yace haka nan duk wata dabba da aka ce an rikidar da banu Isra'ila an maida su, misali kaman birrai da aladu, wa in kana minha ba'da al-masri tawaludun minha, yace ko da yake daga bayan an rikidar da su din suna ta hayayyafa, amma dai asali kafin wannan lokaci babu su. Wato an samu malamai da suke da wannan fahimta, kamar Ibn Qutayba Allah ya ji kansa, Badruddin Al-Aini, su Mujahid da sauransu malaman sunna na farko, Allah ya musu rahama. Akwai wanda ya warware wannan mushkila, wanda ya rubuta littafin Mushkilul Hadisi wal Athar, duba Tuhfatul Akhyar mujallal na 8 shafi na 333. Al-Imam At-Tahawi shekarunsa 1108 da mutuwa, yanzu Allah ya ji ganshi, ya kawo hadisai na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam waɗanda suke tabbatar da cewa biri da ake gani a yanzu da kuma alade da ake gani a yanzu
ba Yahudawa bane. Wato sabanin fahimtar wadancan malamai suna da nasu hujjoji. Ya kawo hadisi wanda Abdullah ibn Mas'ud ya ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana cikin Sahihu Muslim, hadisi na 2663. Abdullah ibn Mas'ud yace, su'ilan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam anil qiradati wal khanazir ahiya mimma musikha. Allah madaukaki yace, ya mayar da Yahudawa sun koma birai da aladu. Nan take sahabbai suka yi wa Annabi tambaya, suka ce, ya Rasulullah, shin birai din nan da muke gani da aladun nan da muke gani, shin suna cikin Yahudawan da aka rikidar ne? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yace, inna Allah azza wa jalla lam yuhlik qauman aw yamsakh qauman fayaj'al lahum naslan wala aqiba. Duka wata al'umma da Allah madaukaki ya taba halaka ta, ko Allah madaukaki ya rikidar da wannan al'umma, to Allah yana dace karshen ta, baya kyale wannan al'umma ta hayayyafa. Inji manzon Allah, idan Allah ya la'anci wata al'umma saboda rahama ta Allah din, baya bari wannan al'umman ta sake hayayyafa, bare har wannan la'antan na Allah ya bi zuriyar. Don haka wannan al'umma sai ta kare daga kanta, ba a samu wata. Wannan hadisin yana Sahihu Muslim. Sai manzon Allah ya ce, wa annal qiradata wal khanazira khuliqu qabla zalika. Manzon Allah ya ce, biri da kuke gani da kuma alade da kuke gani tuntuni akwai su kafin lokacin da Allah ya rikidar da Banu Isra'ila. Wannan bayani ne na Annabi da kansa, akwai biri, akwai alade kafin ma lokacin da Allah ya rikidar da Banu Isra'ila suka koma birai da aladu. Akwai wata riwaya kuma wacce Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, inna Allah lam yuhlik qauman fayaj'al lahum naslan wala aqiba. Allah bai taba halaka wata al'umma sannan ya kyale wannan al'umman ta hayayyafa ba, ba a samun zuriyarta. Haka nan in ka duba sharh ma'anil asar a mujallal na 4 shafi na 199, akwai riwaya kuma har ila wadai ta Abdullah ibn Mas'ud, tana cikin al-musnad na Imam Ahmad bin Hanbal, Allah ya ji kansa. Abdullah ibn Mas'ud yace, sa'alna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil qiradati wal khanazir, mun tambaye manzon Allah game da birai da aladu. Allah ya faɗa mana a wurare da yawa a cikin littafinsa, yace ya mayar da Yahudawa sun koma birai da aladu. Shin akunna min naslil yahud, birai da aladun nan da muke gani a yanzu suna daga cikin zuriyar Yahudawa kenan? Fa qala, sai manzon Allah yace, inna Allah azza wa jalla lam yal'an qauman qab famasakhakum. Kafin Allah ya rikidar da wata al'umma sai ya cine mata, domin fushinsa shi ke sa ya cine ma wata al'umma, kafin nan ya rikidar da ita. Annabi ya ce, babu wata al'umman da Allah ya la'ance ta ya rikidar da ita, fa kana lahum nasrun, sannan kuma ta hayayyafa. Walakin hadha khalqun kana, manzon Allah ya ce, amma birai da kuke gani a yanzu da aladu da kuke gani a yanzu waɗannan halittu ne, dama can akwai su kafin wannan lokacin da Allah ya rikidar da Yahudawa. Falamma ghadiba Allahu 'ala al-yahudi masakhahum, a lokacin da Allah ya fushi da Yahudawa shine ya rikidar da su, faja'alahum mislahu, sai ya maida su suka koma kamar waɗancan halittu din. Al-Imam Tahawi bayan ya kawo waɗannan hadisi waɗanda suka inganta daga bakin Annabi Muhammad, sai ce, fa qala qaumun, amma fa an samu wasu mutane waɗanda suke cewa, fi kitabillahi ma yadfa'u hadhihi al-asar allati rawaitumuha fi hadha al-bab fi nafi man ahlakahu aw masakhahu alla yakuna lahu naslun wala aqibun, wa huwa qawluhu azza wa jalla waja'ala minhum al-qiradata wal khanazir. Wasu malamai sun ce, Allah ya faɗi magana a cikin littafinsa, maganar ta tunkuɗe dukkan waɗannan hadisai. Don kuwa kalmar da ta zo a cikin suratul ma'ida, waja'ala minhumul qiradata wal khanazir, al-qiradata wal khanazir, faja'ala azza wa jalla annahu ja'alahuma min al-qaumi alladhina sakhita 'alayhim wa la'anahum. Domin aka ce Allah madaukaki ya ce, faja'ala waja'ala minhumul qiradata wal khanazir, minhum al-qiradata wal khanazir. Al-qirada, tunda aka bashi
aliful lam yana nuna jinsi gaba ɗaya na biri. An saka birai jinsin biri daga Yahudu ne, inji Allah. Wanda malaman suka ce to ga abin da Allah ya faɗa da kansa, jinsin biri da aladu duka daga Yahudawa ne. Wa zakara zalika bil ma'rifa la bin nukra. Allah ya ce wa ja'ala minhumul qiradata al qirada, don haka duk biri ba Yahudi ne, sannan dukkan wani alade ba Yahudi ne. Fa kana zalika alal qiradati wal khanazir al mawjuda al ma'qula la ala man siwaha min qiradatin wa khanazir, walau kana zalika ala qiradatin wa khanazir siwa al qirada wal khanazir al mawjuda al ma'qula al ma'qula la kana wa ja'ala minhum. Wato idan Allah yana nufin ya mayar da Yahudawa sun koma biri da aladu, ba duka wani biri koko kowane alade ba, da ba zai kawo alifun lamun ba, sai Allah ya ce waje ala minhum qiradatan wa khanazira, sai Allah ya kawo alifun lamun. Tunda an kawo alal nukra, abin nan alal ma'rifa la alal nukra, yana nuna cewa kenan dukkan wani bayahude asalinsa biri ne. Dukkan wani biri da kake gani kai asalinsa ba Yahude ne, hakanan kuma duk alade da ka gani bare. Kuma hadisan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam su ma sun ba da lafuzza da suke nuna haka ta sashin al-lugha, kamar hadisin da muka karanta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innal qiradata wal khanazira kanu qabla zalika, kanu masu hankali. Inda a ce alƙiradata wal khanazir da ake nufi dabbobi ne, ba za a ce kanu ba. Kanu bamirul uqala, sai dai a ce kanat ko. Allah annabi da kansa yace innal qiradata wal khanazir kanu qabla zalika, biri da aladu sun kasance. Sai annabi ya ba su lafazi lamiri na mutum, lamiri na mai hankali. Shine al-Imam an-Nawawi yake cewa a'a, dan an dauko lamiri na kanu a maimakon kanat, baya nuna cewa annabi yana nufin dukkan birin da ka gani ko duk aladan da ka gani asna ba Yahude ne. Me yasa? Saboda ai akwai almajaz ta sashin kalmomi na Alkur'ani. Misalin sa shine a suratu Yusuf, da annabi Yusuf yake gaya wa babansa yayi mafarki, yace inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal-qamara, inni ra'aytu ahada ashara kawkaban, naga taurari 11 wa shamsa wal qamara, naga rana da wata. Wadannan suna da hankali? Ai ba su da hankali ko. Inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wa shamsa wal qamara, me yace ra'aytu hum, hum lamiri ne na ukala, me ya kamata a ce ra'aytuha, sai a ce ra'aytu hum, an ba su lamiri na masu hankali li, sai aka ce sajidin. Saboda haka ana iya daukan lamiri a ba ma wani abu wanda yake bayi da hankali. Al-Imam an-Nawawi yake cewa yana karkashin babi na majazi, musamman da yake ana magana ne da ya danganci masu hankali, ana magana ne akan mutane Yahudawa an taba rikidar da su, aka maishe su birrai. Don haka sai Allah cikin hikimarsa ya yi amfani da wannan abin nan, wannan lafazi. Haka nan annabi sallallahu alaihi wasallam, shine Al-Imam an-Nawawi yake cewa kasancewar an ba su lamiri na masu hankali baya nuna cewa Yahudawa asalinsu birai ne da kuma aladu din, kamar yadda al-Imam Tahawi yake faɗa. Yace fa kana jawabuna lahum fi zalika bi tawfiqillahi azza wa jalla annahu kad yajuzu an yakuna al-qiradatu wal khanazir kad kana qabla zalika makhluqa, yana yuwa kafin Allah ya mayar da Yahudawa su koma birai da aladu, dama can akwai birai da aladu. Alama hiya alaihi kasair al-ashya'il makhluqa, kaman sauran halittu. Alama hiya alaihi la mamsuha min khalqin kanat alaihi ila kira kirada wa khanazir wa kanat mimma tanasal wa mimma yu'qibu kasair al-makhluqin, wanda duk ka gani imma biri halitta da ka gani imma biri ko alade, asali da can akwai biri akwai alade, su take ta hayayyafa har dai aka samu na yanzu. Wannan baya nuna cewa Yahuda wanda Allah ya bayar da su sune suka yi ta hayayyafa zuwa yanzu. Waɗancan Yahudawa da Allah ya mai da su birai da aladu, al-Imam Tahawi ya ce bayan Allah ya rikidar da su ɗin, annabi da kansa ya ce thumma afnaha, Allah ya hallaka su, ya hallaka su. Thumma afnaha bila aqabin khalaqatha, ya hallaka Yahudawan ba su bar zuriya ba. Wa baqiya al-qiradatu wal khanazir, amma birai da aladu da aka sani tuntuni kafin a mayar da Yahudawa su koma wannan halitta suna nan. Don haka har yanzu suke ta hayayyafa.
wannan ita ce fahimta mafi karfin hujja saboda samun fassarar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wani abu wanda manzon Allah ya faɗa shi ne yana daga cikin alamomin tashin kiyama na 3,559. Hadisin Sahal bin Sa'ad ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sayakunu fi akhiriz zaman, a ƙarshen zamani, kafin ƙarshen duniya, za a samu khasfun wa qazfun wa maskhun. Manzon Allah ya ce za a samu girgizan ƙasa, ƙasa za ta nutse da wasu mutane. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sannan za a samu jifa da za a yi da duwatsu daga sama a halaka wasu mutane daga cikin al'ummomin musulmai. Sannan za a samu maskhun, wasu mutanen Allah zai mayar da su su koma birai da alal. Kila aka ce wa mata zalika ya rasulullahi, yaushe wannan zai auku? Kala sai annabi ya ce ga alama, idza zaharatil ma'azifu, idan kide-kide suka bayyana a duniya, wal qainatu, karuwanci ya yawaita. Manzon Allah ya ce to ku saurara, abu uku din nan za su zo. Lokaci yayi kenan da za a nutsar da wata al'umma, wata al'ummar kuwa a yi mata jifa da duwatsu daga sama, wata al'ummar kuma a rikidar da ita ta koma wata halitta. Akwai wani malami da ake kiransa Yusuf al-Wabil, ya yi littafi Ashiratu Sa'a. Ana samun littafi Ashiratu Sa'a, littafi ne ya rubuta akan alamomin tashin kiyama. A cikin littafin shafi na 141 sai ya ce wa hazihi al-alama, ita wannan alama da annabi ya faɗa da kansa, kad wa ka shay'un min ha fil usuri sabiqa, tun zamanin da ya wuce ma da yawa sun yi ta aukuwa. Wa hiya al-ana aktharu zuhuran, a yanzu alaman nan tafi bayyana. Ana magana kide-kide. Annabi ya bada alama ya ce idan kide-kide suka bayyana da karuwanci, to ku saurara. Hadisin Sahal bin Sa'ad, to kide-kide yanzu a cikin masallaci, ina ce makura kenan, har dakin Allah za ka ji kida. In kana mamaki nan nema sai ka je Makka, ka shiga harami dakin Ka'aba za ka ji wannan kidan. Saboda haka abin bala'i ne da ya kame duniya, kuma abu ne wanda ya tabbata daga bakin manzon Allah. Shine wannan malami yake cewa faqad zaharatil ma'azifu fi hadha zaman, kida-kida sun bayyana a wannan zamani, wantasharat intisharan aziman, sun warwatsu warwatsuwan mai girman gaske, wa kasural mugannuna wal muganniyat, mawaka maza da mata sun yawaita, wa humul musharu ilayhi fi hadha alhadisi bil qainati, su annabi yake nufin da alqainatu, karuwai. Dan baka hada mace da waka in ba karuwa ba, baka raba wato mace da waka, macikar karuwa ce. Wa azamu min zalika istihlalu kaseerun minan nas lil ma'azi, sai malamin ya ce to abin da ya fi girma ba ma bayyanan kide-kiden ba ne. Malamin ya ce bayyanan malamai masu halatta kidan shi ya fi ba da mamaki. Bayyanar malamai masu halatta kidan shi ya fi ba da mamaki, in ji wannan malami Yusuf al-Wabil. Ya ce wa kad ja'a al-wa'idu liman fa'ala zalika, ga hadisi ya tabbata daga bakin manzon Allah, annabi ya ce karshen zamani waɗanda suke kide-kide da fajirci su ne waɗanda wannan musibar za ta auka musu. Al-mashu wal-kasfu wal-khasfu, wasu za a rikidar da su, wasu za a yi musu ruwan duwatsu, wasu kasa za ta nitse da su, kama fil hadisi sabiq. Walima sabata fi sahih al-bukhari, kuma ga hadisin da yake cikin sahih al-bukhari, hadisin Hisham bin Ammar, yake cewa Abu Musa al-Ash'ari ya ruwaito hadisin, ya ji annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yakunanna fi min ummati aqwamun. Al-Imam al-Bukhari ya kawo wannan hadisin Abu Musa al-Ash'ari, yace ya ji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace daga cikin al'ummata, in annabi yace al'ummata ya danganta da kansa, to musulmai ne, daga cikin al'ummata za a samu aqwamun, wasu mutane, yastahilluna al-hirra, za a samu wasu mutane da suke halatta zina, in ji annabi Muhammad. Nan gaba za a samu musulmin da zai ce zina halal ne, wal harira, da saka al harir, wal khamra, da malamin da zai halatta shan giya,
wal ma'azifa, da malamin da zai halatta kide-kide. Bayan annabi ya faɗi haka sai ya ce wala yanzilanna aqwamun ila jambi alamin, Allah zai kyale su inda suke zaune a gefen wani dutse. Manzon Allah ya siffanta ainihin garin da abin zai auku, yace garin yana jikin wani dutse, suna nan yaruhu alaihim bisari hacin lahum ya atihim, babu mamaki cikinsu akwai makiyaya. In ji Ibn Hajar da yake sharhan wannan hadisi a cikin Fathul Bari a mujallar na 51, ya ce waɗannan mutane cikinsu za a samu akwai makiyaya, waɗannan makiyaya sun dawo da yamma su zo su same su, su nemi wata bukata wurinsu, ko kuwa talakawa za su zo su ce muna neman taimako. Ya atihimul faqir li haja, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce talaka zai zo ya gabatar da bukatarsa gurin waɗannan mutane. Fa yaqulu, sai su ce masa irji' ilaina, gadan ka dawo gobe za mu baka. Wato annabi yana nuna mana cewa masu wannan siffa mutane ne marubata waɗanda ma ba su taimakon addini. Dama bai yiwuwa ka samu mai imani kuma yana faɗa da sunnar manzon Allah, ka dawo gobe za mu taimaka maka. Fa yubayyituhumullah, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to a daren Allah zai hallaka waɗannan, za a ɗauke wannan dutsen da yake gefen garin a kife a kansu. Wayad'ul alam, a ɗora wannan dutsen a kansu, an kife su kenan. Wayamsahu akharin, sauran kuma mutanen da suke halatta zina da kide-kide da saka alharir da shan giya, waɗanda ba a kife su ba, ba sa garin, sun yi tafiya. To idan sun dawo sai Allah maɗaukaki ya mai da su qiradatan wa khanazira, za su koma birai da aladu su kan waɗannan ila yaumil qiyama. Manzo Allah ya ce hatta shin qiyama, wannan hukuma ce gare su. Ka duba sahihul Bukhari kitabul ashriba, babu ma jaa fi man yasahillu al-khamra wa yusannihi bighayri ismihi, yana Fathul Bari mujallal 51. Wato Sheikhul Islam yayi amfani da wannan aya wacce Allah madaukake yake bayani cewa ya rikidar da Yahudawa sun koma birai da aladu, a matsayin fassara ne ga aya da take suratul Fatiha, ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin, banda tafarkin waɗanda kai fushi da su. Me yasa wannan take fassara waccan? Saboda Allah ya ce kul hal unabbiukum bi sharrin min zalika masuba, masubatan inda Allah man la'anahu Allahu wa ghadiba alaihi, suwaye Allah ya fushi da su ko in banda Yahudawa? Shine yace wa damiru aidun ila al-yahud al-litafi, yace lamirin yana komawa ne ga Yahudawa, Yahudawa ne aka yi fushi da su. Wal khitabu ma'ahum kama dalla alayhi siyaqul kalam, maganar ana yi ne akan su Yahudawa. In ka dauki tsarin ayoyin, ka dauko tun daga kan aya ta 58 kana dawowa har ka iso aya ta 60 din nan, zaka samu maganar dai Allah yana yin ta ne akan Yahudawa. Allah shi gafarta mana kuskure da yauku, Allah ya bamu ladan abin da muka faɗa daidai. Ko akwai tambayoyi? Wurin bai dace a tsaya ba, sai dai lokaci yayi. Saboda Isra'iliyat bai cikin hanyoyin da ya kamata a fassara Al-Qur'ani. Abin da ake nufi da Isra'iliyat shine labarin Banu Isra'ila. Wannan gaskiya haka ne, domin da yawa in ka bude littafin tafsiri zaka samu maganganun da suke Bible an kwaso su an zuba a cikin littafin Al-Qur'ani. Ana fassara ayar Al-Qur'ani da wata magana da take cikin littafin Ahlul Kitab. Yana faruwa da dama littafin tafsirin, nan zaka same su a ciki. Waɗanda su ake ce mai Isra'iliyat, labarin da bashi da asali daga Annabi Muhammad, bashi da asali daga wani sahabinsa, labari ne wanda asalinsa an ɗauko shi ne daga littafin Ahlul Kitab, wanda shine Isra'iliya. Bai kamata in kana maganar hanya ingantacciya na fassara littafin Allah ka ɗauko irin wannan hanya ba. Ita wannan hanya bata dace a yi amfani da ita ba, saboda haka ba a sa ta ma cikin hanyoyin da ya kamata musulmi ya bi wajen fassara littafin Allah. Me ya tambaya ta gaba? Kiran sallah saukai da shi aka yi, koko daga ina aka samu? Babu shakka kiran sallah saukai da shi aka yi, musuluncin gaba ɗaya saukai da shi aka yi, ko kiran sallah saukai da shi aka yi. Allah ya turo mala'ika Jibril ya taho
a mafarkin wani daga cikin sahabban annabi Muhammad, aka koya masa yadda ake kiran sallah. Annabi da kansa ya karantar da sahabi yadda ake kiran sallah. Shi kuma manzon Allah, Allah ya gaya mana wala yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Ashe kenan duka da kiran sallan da Qur'anin duk daga Allah suke. Me tambaya ta gaba? Yace a cikin karatunka ka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da wani ya je ya kira sallah, to ya hukunci wankan shi da to bai shafi kira sallah ba. Ka karanta mana wanda ya shafi karatunmu. Je na gaba. Yace cewa musulmi ya karanto fasarar Fatiha a lokacin da aka rufe shi da yi addu'a taro da ke tsarin da ke musulmi da wanda ba musulmi ba, wato fassara cikin harshen Turanci, ya halatta? Ya rabe da muna magana akan Fatiha ne. Addu'a da Fatiha daidai ne, tunda Fatiha addu'a ce. In mutum ya karanta Fatiha ya yi addu'a, sai dai yana maganar karanta Fatiha a taro, a rufe taro da shi, nan ba shi da asali. Bismillah. A yake shin ya halatta musulmi ya ajiye daidai a gidansa duk da an yi maganar daidai? Ba da bai halatta ba. Je na gaba. Wannan ba ansa ba ya je ta fada. Bai halatta musulmi ya ajiye biri a gidansa ba. Ya halatta ba. Na'am. Sune ƴaƴan annabi Yaqub, sune banu Isra'il. Annabi Yaqub shine Isra'il. Sune ku ake kira banu Isra'il, sune Yahudawa. Sune yanzu kuma su za su hayayyafa har mahdiyyansu. Har lokacin da annabi Isa zai yaki da su, su ne za su kasance sojojin Dujjal. Babu ko shakka ya tabbata daga bakin manzon Allah. Mai salati ga annabi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتئنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.